fa gidan ku tun ɗazu ma Allah ki sauri Allah sauri nake yi sauri oke to sai kin fito Suwiti na fito. Wannan kuma daga ina? Ikon Allah. Wannan tsohon ko daga ina ta haɗa da shi? Ikon Allah. Yau sai an yi bala'i. Yau kun da kun ga yara suna zuwa gurin 'yan mata sai kawai ku zo ku dinga zuwa ko? Bara ku bai yara su ci zamanin su ba ko? Kun ki kai mutum yanzu ya sha 20 kamara ya sa wani ya ki fito yau wallahi sai mun yi shari'a da ni da wannan mutumin. Objection your lawyer an ji bature. Na rage. An yi an gama abun. Kai, malam daga ina? Na ruwanka. Ban gane ina ruwana ba. Ka daina taba ni da Allah malam ni. Ne taba ka? Ka daina. Wannan shegeri ka ce ne taba ka? Ka samu da malam. What? Kuma sama da an nuna maka. An shafa maka da tira. Amma nan mahaukaci ne kai. Wannan ne ni asibiti ne ni. Malam kai. Wai gidan ubanka ne zaka shiga? Kai gidan ubanka ne gidan budurwata ne. Ni ma gidan budurwata ne. Baba da Allah tana. Kai ma wakaci shi ma mun je zo. Gurin ta? ba ku da hankali wallahi kuma na ɗaya ina biye muku shi ai na da sanin zuwa Ikon Allah. Wai bai da hankali anan. To ni dan ka tare gemu ka wani ka Wai wace. shi tusa yake. What? Kai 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 kai. Kai Mai ne. Ni ma ne. Uban wasa ka nuna da hannu. Idan ka ƙara zuwa gidan nan, idan ka ƙara zuwa gidan nan sai na yi maganin ka. Kai ni kai saka magani na kai uban waye? Sai ka kwashi kashin ka. Ni din Kai din. kai din banza. Da nake kira almajirai ya ni bari ma ta fito. Wai almajiri? Kai Kai ka bagai na kamar an yi duruwan ina karfi gare ni. za ka faɗa da ni? Zan yi. Malak. Zani ni? ɗan durin kuwa kawai in ƙara ganin ku ita ma sai nake in ƙara ganin ku a ƙofar gidan nan